mayan duk gidaje yawa innan ma in ba da suka yawa kalan ko ba da ta yau alhaji wanga wurin da ya shiga wanga wurin nan sai ya tada wanga wurin ina ce in ba da suka kalan gishi ba da ya ta da uwan gaurin alhaji sun bame na wallahi tallahi da wanda ke yau nan da akwai mutum ciki duk mutum kenan bai sati ba da ita nan kuma nan duk gidaje ne wannan masallaci ne nan sai an zo na cikin ruwa a zo na wannan da dana mutane ne ba jira ba Allah amma daga nan sai rije ba a sai kawai rije inda aka yi inda kan rufe gidan ba alhaji haka da wurin ne yake ko na gane yawa in ce a yan mutum na fitowa ce ta anna ruwa sai ta taho ta biyo ko ta tsira yau yadda gini ya biyo ta sai maki sai ta zube su mutane ai suna ciki muna kai fa tun da wanda ke ciki ma ai ba abin da wanda ke ciki bai sha kawai ƙarar kwana ce kwana ne tun da ai ita guguwa ta gaza ya zuba wanda ya ga gini ya yi nan yana ɓarkewa kenan ai bai kamata ya yi wurin ƙarar kwana ce tun da sha nan ba inda ya tsaga ba ya ce can baya ba inda ya buɗa nan inda ya buɗa ta taho ne biyu ta ba ta iya gane waje zai yi tun da ai in cikin ma zayewa in ta tsaya nan kusurwa kenan nan ba ya bugun ai ka san shi abu yan Allah ya kawo shi Allah ya yi mata gafara ta yi shahada Alhaji Sani mun gode fa mun gode Allah ya saka mun gode Kabila ga kenan ga hawa